Jamila, gaskiya lokaci yayi da zaki kyale mu idan har ba zaki ba mu ƙwarin gwiwa ba. Ke Amira, ki kiyaye harcinki. Kar ki manta matsayina a wurinki. A matsayin uwa nake a wajenki. Idan har takamar ki yar sarki ce to ni ma yar sarki ce to dan haka wallahi ki bi a hankali. Kin sha ka fara yi. Kama ayi galadima abba. Shi kansa galadima. Duk sanawa ki a gaban kilishi. Kai hattara yaro. Wallahi sai dai ya durƙusa mata a matsayin shekaru da ta bashi. Amma ba duk matsayi ba. Dan har abada ba za ta taɓa hawa karagar mulki ba. Shi ko galadima shine magajin wannan garin namu. Lado, kada mai martaba ya dawo da ku a wurin nan. Wallahi ba za ku ji daɗi ba. Kare sake zagin uwarmu akan kilishi ba mu abin da ba za mu iya ba. Za mu iya yi komai akan kilishi. Ku kira gayyarku na gidan kilishin. Ni zan tara gayyar galadima. Wallahi mun ishe ku. Jahilai kawai wawaye marasa ilimin boko da na arabi. Abba ka rabu da ni in tafi. Ba za ki bi ni ba Sumayya. Ni dai kan ba za ki bi ni ba. Rukayya. Sumayya, ki kyale ni na tafi. Kin dai san abin da zan iya yi. Kuma wallahi in na tashi ba zan miki da daɗi ba. Rukayya. Abba. Abba. Ta Allah abba ka bani umarni in bi ta ka bani umarni in tafi abba na gaici. Sumayya sai dai zaki tafi ba da umarni na. Ka kuskure ni da kake gani na ya fi maka kyau ka durkusa ka roke ni gafara akan ka ja da ni. Haka kika ce to mu je zuwa mana kilishi. Shikenan abba mu je zuwa. Kai kanka ka san ba zan iya cutar da kai ba amma wancan matar da kake kokarin haukacewa a kanta wallahi sai na yi ajalin. Allah shi yake kashewa kuma shi yake rayawa kilishi. Babu wanda ya san ajalinsa sai mahallacin ajali. Ta iya yiwa ma yau ba za ki kwana ba. Sassauci.